Gwamna Umar Bago ya yi kira da yi addu'a da kuma haƙuri da juna yayin da musulmai ke gudanar da bikin babbar sallah a Mina. Ambasada Muhammad Umar Kolo ya taya musulmai murnar bikin babbar sallah ta bana. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya kan ta buƙaci gwamnati da hukumomin tsaro su ƙara hakami wajen kare yara ƙanana da inganta tsarin ilimi. Kasashen ƙetare ko Iran ta zargi Amurka da Isra'ila da ƙoƙarin haddasa rikici domin tayar da zaune tsaye a ƙasar. To jama'a barka da wannan dare na yau Laraba 10 ga watan Zulhijjar 1447 bayan hijira wanda ya daidai da 27 ga watan Mayun 2026. Ga cikakkun labaran duniyar tare da ni Shamsu Lawal mai takobi. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya yi kira ga musulmai da daukacin 'yan Najeriya da su ci gaba da yin addu'o'i domin samun zaman lafiya, haɗin kai da ci gaban ƙasa yayin da bikin babbar sallah ta yake gudana a Mina. Gwamna Bago ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan kammala sallar Idi ta raka'a biyu da aka gudanar a babban